material matan birni, domin ku muke nema saboda dai kun ce sai ni. Kun ganni da girma na shin yara ban muku tsufa ba. Haba alijin Allah farko ni ce Maryam Sani. Kaunar ka ta kama ni rashin ka akwai wani rudani. Burina mai aure mu kauce duk wani kaulani. Alijin Allah na wani ko suna na malliya. Na yi wa kaurin suna an sanna inda ya Saudiya. Kai ne hasken raina masoyina alijin birni. Ni ma fitakar son ka ta sani da zagi siladidi. Suna na Aisha ta gudungu yar malin didi. Daure bi soyayya dan na zarce wannan saura. Ke dalla saurara kin san na san alijin birni. Ke Maryam kwana biyu ban mu ga juna fa. Dan raban da mun haɗu tun sanda na kai ki kwarin can fa. Ma'ana da na je filin da na sai miki kaza zazzafa. Ina tuwa buɗin da na sai miki na ji kamar bata nan fa. Ai Alhaji an sace Ke kar ta ki da mahaba ke ba. Dukan ku ina son ku zan sai muku iPhone mai zafi. Hello gani na nan amma ni ban gafa kowa ba. Sanyo gaba kai duba ka san ba zai yiwu in zo ba. Haba kai ne a cikin mata an tattara mutane na. Barato na ƙara so dan ba na san harkar saura. Ke Maryam kyakkyawa zo ki tsaya daga bayana. Maza ki rufe fuskar ki dan yanzu akwai wani bako na. Kai ikon Allah an tattara mutane na. Inda na san haka ne da a gurin nan zan kwana. Dama kafin na so ƙarya na yi wa matana. Sun ce ni ina zani na ce tafsiri zan kwana. Har da karatun da la'ilu da kulli zan zo wa ɗanɗana. Ya batun ƙari da kayo. Ai yau na yau ƙari a kasuwa ba na sauki. Ka san yana da jari a kasuwar kabni ne sarki. Duka abin 7,000 ya koma fa 18 ne mai ƙarin 10 daidai. Takan za mu samu kuɗin da za mu yi harkar birni. Alijin birni. Alijin birni wannan shine alijin birni. To aboki ya za a yi matan nan sun mun daidai. Da na san da wa'annan cire jari na baya nan dai. Da ni da kai da akwai ƙauna don Allah mu yi raba daidai. Shi kenan ka ɗau biyu. A'a ni dai kaman 3 don Allah kai fa ka ɗau ɗai. To amma da akwai matsala kar da ka ɗau waccan kai ma. Saboda ne abokina kake sa raina yayi kuna. Wato da akwai sirri faɗarsa ba zai yiwu in yo ba. Ni dai waccan ta yi min yarinya ce kyakkyawa. In ta ce ba ta so na a take agun zan zama gawa. Kuma yarinya ce to ai zubinta kamar Maryam yata. Amma Maryam yata tana Islamiyya can ma. Burina ni in mata gata jiya ma na sai mata kurra da bidan ta yi karatu mai girma. Aboki na kyale waccan gudun matsalar saukar girma. Yarinya mai siffar sharafu kamar fa Balarabiya ke ma. Mule kalan mun soyayya har mota zan sai miki baby zan yi miki hidima. Ki bi ni na kai ki 360 da ni da ke mu cika jima. Kuma za mu je daula hotel har GRA ba wasa ba. Dan Allah juyo in ganki ko ruhi yayo sanyi. Kai, wannan ai shine babana. Haba da Allah. Kai ila masalli ala Maryam yata.